Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanku da warhaka. Sunana Bashir daga Crypto Basic Hausa da kuma Web3 Hausa. Yau zan nuna mana wasu 'yan hikimomi da dabaru da ake yi a DEX trading wadda za su taimaka maka ka samu profit da wuri-wuri ka fita a cikin kasuwa ba tare da kai asara ba, tare da amfani da wannan exchanger da kuke gani ta DEX AVE.ai ɗin nan. Wannan da nuna ma ita. Idan baka da ita ka je Play Store sai kai downloading ɗinta. Idan kuma kana da ita, maybe baka taɓa amfani da ita ba, to sai ka buɗe ta. Zan nuna muku wasu hikimomi da za su amfane ka insha Allahu Rabbi. Wanda za mu duba a wannan exchanger ɗin shine hanya mafi sauƙi, saboda harkan DEX ɗin ana buƙatar hanzari da sauri. So wannan strategy zai taimaka maka ka samu alheri insha Allahu Rabbi. Farko abin da za mu fara yi bayan ka yi downloading ɗinta, idan ka yi downloading ɗinta sai ka zo ka buɗe ta kamar haka. Da ka buɗe ta a nan wajen, to abin da za ka fara yi sai ka yi ƙoƙari ka yi creating wallet. Ka yi creating wallet shine nan wajen. Sai ka zo nan wurin ka danna. Da ka danna wallet ɗin nan, to sai ka yi creating wallet. Na san dai da daman mu sun san yadda ake creating wallet. Ya zamana cewa sai ka ɗau address ɗinta. In kai creating wallet ɗin sai ka yi amfani da wannan receipt ɗin ka danna. Za ka yi trade akan Solana ne, to sai ka yi selecting blockchain ɗinka a nan. Idan kuma ba ita ba ne, idan ka danna nan ɗin za ka yi selecting duk wata chain da kake so, ga su nan, ga Solana, ga Ethereum, ga BSC, ga Base, ga kuma wannan. So yanzu wadda aka fi trading meme da su ne ƙwaya biyun nan, Solana da kuma BSC. So kowacce ce za ka yi. Idan BSC ne, BNB kenan, sai ka yi selecting ɗinta. So za ka ga in ka lura nan wajen gashi ta riga da ta canza. So shi ma har yanzu sai ka zo ka danna receive, za ka dau address ɗin shi. In ka dau address ɗin shi, misali in ka danna receive, to ga nan address ɗinsa nan. Shi kenan sai ka zo ka kwafi wannan abun. Idan ka kwafa sai ka je ka yi pasting, ko wanne zai tura ma BSC ko ka za ka turo, sai ka turo shi nan wajen. So bayan ka riga da ka turo BNB ka ko Solana nan wajen, abu na biyu da za ka fara yi shine za ka yi ƙoƙari ka gyara gas fee ɗinka, saboda in baka gyara ba suna ɗaukan wajen $1.5 a gas fee. So kai da kake buƙatan idan token ya ɗan tashi kaɗan ka sayar da rabi, ka ci gaban ya ƙara tashi ka sayar da gaba ɗaya, to sai ka ga in baka hankali ba ya cinye maka irin ribar da za ka samu. A gurguje bari mu ɗauki token guda ɗaya sai mu seta wannan abun. Bari mu ɗauki wannan na farkon misali da shi domin wannan setting. Idan muka ɗauka a nan, abin da kawai za mu yi sai mu zo mu danna wannan buy ɗin. Idan muka danna buy, ga nan wajen inda aka saka gas fee nan, kun gan shi alaman, ga nan alaman gas ɗin ai. So ga shi 0.001, wannan already na riga da na mai da shi haka. So wani lokacin za ka ga 0.00, wani 0.005 ma za ka gani, wani ya ma fa haka ma. To sai ka yi editing ɗin shi ka mai da shi 0.001, inda za ka yi editing sai ka danna wannan setting ɗin. In ka danna wannan setting ɗin misali haka, to a nan sai ka bar shi a wannan normal ɗin. Wani a normal ɗin ma amma still za ka ga ya ƙaru, to sai ka zo nan wajen custom ɗin sai ka sa shi 0.001. Wannan shine zai zama maka charges ɗin kaɗan kenan, sai ka yi confirming slippage ɗinka. So da ka gama da wannan ka riga da ka ƙare. Abin da za ka yi next shine sai ka tafi duk ma inda za ka je ka ɗauko contract address ɗinka. In ma baka aka yi, in ma kai ka yi bincike, in ma dai a nan za ka duba. Akwai video da za mu yi akan iya wannan AVE.ai ɗin domin mu gano yadda ake amfani da ita sosai, domin gano tokens da suka kamata. Amma yanzu purpose of wannan bidiyon shine domin mu gane wannan tricks da za mu ke samu alheri. Idan ka samo contract address ko wani ya tura maka ko kai ka nemo a wani wuri, ga yadda za ka yi. Mu ɗauka cewa wannan token ɗin ban ce a je a saye shi ba, ka yi bincike a kan shi, saboda yana ɗaya daga cikin abin da na fara mana magana akan DEX. Ka riƙa ɗaukan token ɗin da suka kwana biyu ko kuma suka fi awa biyu da wannan, su wayannan ba aka samu rug pulling da wuri ba. Yanzu wannan kaga wajen awa 7 da yin shi. To misali wannan ka gama iya bincikenka da za ka yi, kana so ka shige shi saboda zuwa wani lokaci misali kenan, to sai ka zo ka yi copy contract address ɗinsa. Shi kuma hanya biyu ne za ka kwafa in kana so. Idan a DEX screener ne kenan, sai ka zo wajen kusa da sunan shi nan, wannan saman shi kaɗan, za ka iya danna shi sai ka kwafa, ko ka je ƙasa, ga shi nan sai ka zo ga contract address ɗin shi sai ka kwafe shi. Wannan kenan sai ka kwafa. Da ka kwafe shi kawai sai ka tafi inda, bari mu kwafi wannan na sama. To kun ga ya rubuta mana ya yi copying kenan ko? So abin da za ka yi next shine sai ka dawo kan
ave.ai ɗinka, so sai ka zo nan wajen saman nan sai ka yi pasting ɗinta. Idan ka yi pasting ɗinta zai nuna maka ga token ɗin a nan wajen, kaga akan BNB yake, sai ka danna shi. So abin da nake so ku lura anan, ku mai da hankali ku nutsu, abin da nake so in gaya muku shine akasari token ɗin da ake ba ku signal ko kuma ka binciko in dai dijin za ka yi minti 5, awa 1 ko minti 30 an riga da an ci kasuwar shi an gama, to ka fara considering da pump na farko ko kuma pump na biyu. Akasari bari in nuna mana misali guda ɗaya. Akasari idan ka shiga token za ka same shi, misali in an baka shi za ka same shi a nan daidai nan. To duk lokacin da ya pumping zuwa nan, in dai ya tashi kamar daga nan ya zo nan, ka jira shi sai akwai inda zai je ya dawo. Yanzu kamar wannan kun ga sai da ya zo nan, misali sai da ya zo nan tukunna ya sauka ƙasa. To akasari ana samun pump guda biyu ne, ka lura da wannan, ana samun ya yi pumping sau biyu ne. Idan ya hau zai ɗan sauko sai ya kuma hawa, in aka yi sa'a sai ya wuce wani kuma sai ya ƙara dawowa. So in ka shigar da wuri aka samu pump na farko, to abu mafi sauƙi da za ka yi a nan wajen shine kawai ka danna sell ɗinka, sai ka danna wannan 75% ɗin gashi nan, sai ka fita daga kashi 75 a bar maka sauran 25% a ciki. Idan ya ci gaba still za ka iya samu, idan ma ya yi ƙasa dai asararka kaɗan ne, saboda maybe a wannan 75% ɗin ka ma samu 1x ko kuma ka samu 50% ko 80%. So kaga already ka riga da ka fita, ba wai jiran shi za ka yi ka kalle shi ba. Ku lura abin da na ce, first pump in ka yi ƙoƙari ka jira shi ya ƙara saukowa kaɗan kafin a samu second pump, sai ka ƙara shi, ka shige shi. An samu second pump ana shiga shi ma sai ka fita. Idan za ka lura da pump ƙwaya biyun nan, ina gaya ma, in dai za ka yi maintaining, to insha Allah zai taimaka maka ƙwarai da gaske, za ka ga kana samun profit. Saɓanin kafin ka ankara an shiga har an cinye ka fita, sai ka gama kana mamakin ma wai shi token ɗin nan ya haka ne, in ban shiga ba in ga yana tashi, in kuma na fita in ga, in ban shiga ba in ga yana tashi, in kuma na shiga in ga yana sani asara. To ba abun gaskiya akwai 'yan hikimomi da ake yi, shi yasa in Allah da za mu ci gaba da kawo ilimi game da DEX ɗin wanda zai taimaka mana mu fahimci abubuwan. Wannan shine iya abin da nake son nuna mana, strategy ne akan ave.ai. Za mu zo mu samu lokaci mu yi bayani sosai yadda za ka fahimci da za ka yi amfani da ita exchanger ta DEX ɗin. Idan kuma kana sha'awar Web3 jobs kamar ambassador, moderator ko shilling da ake biyan kuɗi da tokens, to ka ziyarci Web3 Hausa YouTube channel ɗinmu ko kuma Facebook page ɗinmu ko kuma Telegram namu. Duka akwai links a description na wannan bidiyon da kake gani, za ka iya bibiya. So kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing da 'yan uwa da abokan arziki domin su ma wasu su amfana.